Murfi wato kenan wato wannan shine fitaccen jarumin Nollywood wato na Yoruba bangaren Yoruba acting wato yake yawancin fina-finansa wanda suke magana da yaren Yorubanci wanda ake gudanarwa a kudancin Najeriya. Murfi wato wani fitaccen jarumin Kannywood wa ma'ana Nollywood ne a kudancin Najeriya, kuma wannan matashi ya rasu a yau yana da shekaru 49 kuma mutuwar tasa ta girgiza masana'antar ta Nollywood. Kamar dai yadda kuka sani, kamar a ce a Kannywood ne a dauki irin manya-manyan jarumai haka da ake ji da su a arewacin Najeriya. Haka Murfi ya yi fina-finai sama da 100. Ku biyo mu domin jin a takaitaccen yadda ya samu ɗaukaka da kuma irin yadda mutuwar tasa za a iya cewa ta girgiza inyamurai da yarabawa sosai da sosai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu, yan uwa barkamu da warhaka. Sannan mu da sake saduwa da ku ta cikin wani sabon bidiyo a wannan channel mai albarka. A yau za mu yi bayani ne game da wata mutuwa wacce za a iya cewa wannan mutuwar ta girgiza wato yan fim, kuma ta shiga wani kundin tarihi wanda za a iya cewa a kudancin Najeriya ba za a taba manta da ita ba. Sunan jarumin da Murfi, kuma ya yi wasu fina-finai sama da 100 wanda za a iya cewa dai fim ɗinsa na farko shine fim ɗin da ko kuma tallar da ya fara yi wa kamfanin Fijo. Daga nan jarumin ya fara samun ɗaukaka har ma ya ci gaba da fina-finai wanda suka shafi bangaren Yarbanci, wanda kuma za a iya cewa ya samu tagomashi da ɗaukaka. Fim ɗinsa, babban fim ɗinsa wanda ya fi suna ya fi shahara a duniya wato shine State of Emergency. Duk wanda suka kalli fim ɗin State of Emergency to yana ɗaya daga cikin fim ɗin wannan matashi. Sannan kuma ya mutu ne a garin Jos a gidan wata 'yar uwarsa. Sai dai rasuwar tasa za a iya cewa ta zo da cakwakiya, wanda har ana ta cece kushe da rikici ya barke a tsakanin su na faɗin mutuwar tasa, kasancewar bangaren su suna da bangare da kuma ake ganin akwai bangaren da ba a jituwa da juna. Dalilin da ya faɗin wato mutuwar tasa za a iya cewa an sami a matsi da ta da ƙura. Wannan dalilin yasa kuma yanzu mutuwar tasa ta zama wata abu daban, wanda za a iya cewa ya zuwa yanzu da ya rasu yana da shekaru 49, kuma fitaccen jarumi ne wanda duniya ta san shi a harkar Nollywood.